malam Yunusa magidanci ya samu wasu 'yan mata ya musu dukan kawo wuka ya raunata su ya ci musu ciki, wanda abin ya afku ne wai wa'in 'yan mata daga zuwa za su je su kunshi gurin 'yarsa ya hau su duka har sai da ya karere ya su, wanda yanzu a haka dinnan suna nan a asibitin Halal da cikin garin Rigasa. Wakilinmu Abubakar Tsafe yana tare da cikakken rahoton. A cikin irin wannan hali da jama'a na duniya suka tsinci kansu ne na annobar cutar coronavirus mai suna a takaice COVID-19, inda jama'a ke ta ƙoƙarin kare kansu da bin dokoki da ƙa'idojin hukumomin lafiya. Ita ko wata mata mai suna Malama Aisha Yakubu, abin ninkuwa ya yi gare ta bayan rashin mijinta Malam Yakubu. Sai wayan gari ta yi ranar 29 ga watan Maris da takaicin da ba ta taɓa tsammani afkuwarsa ba a gare ta. Wannan sanadiyar biki ya kawo baƙin ciki, inda aka dawo mata da 'ya'yayanta 'yan mata guda 3 a ɓaɓɓalle kamar karmami daga wajen yin kunshi. Ga wakilin mu Abubakar Muhammad Tsafe da cikakkiyar rahoto. Da Allah ko za mu sace. Nafisa Yakubu. Ko za ki iya gaya mana menene ya faru da ke? Mun je yin kwaliya ne a wani gida da aka mama Aisha kwaliya. Bayan da aka gama mata sai aka mama ɗayan ita ma kwaliya, sai ita Aisha ya ta fita da ciwon za ta ɗauko mana kayan sawa. Bayan da ta ɗauko min kayan sawa sai ta shigo, da ta shigo sai a aika da cewa wani mutum yana kiranta, sai ta fita. Bayan ta fita muna ta jiranta muga bata dawo ba, sai ta mun flashin a waya sau biyu. Da na ga bata dawo na ce musu to bari in je in duba lafiya, gashi bani da kati a waya na, sai in duba an gani yasa bata dawo ba. Bayan da na fita sai na samu mutumin yana zaune a kofar gida, sai na ce mishi ina wuni, ce lafiya, sai ya kira ni ya ce min in zo nan. Bayan da na zo wurin ya ce min na zo wajen waye ne a nan, sai na ce mishi mun zo yin kwaliya ne a cikin gidan. Ya ce wajen wa, sai na ce mishi ban san sunansu ba, ni baƙuwa ce. Sai ya ce min to mu je gidan ki nuna min ko wajen waye. Bayan da muka shiga gidan sai muna shiga sai ya ji da tura ni cikin ɗakin. Bayan da ya tura ni cikin ɗakin sai ya riƙe ƙofan, da ya riƙe ƙofan ɗakin sai ya sa sakata, sai ya ce wata yarinya ta ɗauko gora, sai ya ce mishi babu gora, sai ya ce sai ta ɗauko sanduna guda 3. Bayan ta ɗauko sanduna guda 3 sai ya ci gaba da duka ni, yana ta dukan mu. Kafin hakan ya taɓa ce muku kar ku shiga gidan shi ne? Ni baƙuwa ce, amma taɓa zuwa wajen ba, ban san shi ba. Malama ya sunan ki? Sunana Jamila Ado. Ko za ki iya faɗa mu menene ya faru da ke? Abin da ya faru da ni, mun je kwalliya ne gidan Yunusa. Mun je a mana makeup, yana shigowa sai ya ga mu ya rufe mu da duka. Kafin nan ko kin taɓa zuwa gidan ya miki kashedin shiga gidan shi? Mun zauna ma a gidan amma bai taɓa min kashedin ka in ƙara zuwa gidan shi ba. Kuma babu wani abu da ya taɓa haɗa ki da shi? Babu. Yau Allah ya sunan ki? Sunana Rabi'a ta mutum. Ko me ya faru da ke? Na je kwalliya ne gidan shi. Gidan wa? Gidan Malam Yunusa. Sai me ya faru? Sai muna zaune ana yi mana kwalliya muka ga sun shigo da wancan. Kawai yana zuwa sai da Nafisa. Sai ya shigo yana faɗa sai ya ce ma yarinyar ta bashi ya ce. Kawai sai ya sa ma ɗakin sakata ya rufe mu da duka. Kuma kafin nan babu wani abu da ya taɓa haɗa ku da shi? Ni ban ma san shi ba sai a rana. Malama Aisha Yakubu ta ce tana cikin wani mawuyacin hali, inda take neman agajin mahukunta da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama wajen bi mata haƙƙinta akan 'ya'yanta waɗanda a yanzu haka suke a asibitin Halal da ke garin Rigasa. Ga ƙarin bayani daga bakin Malama Aisha. To muka tafi police station kenan, farko abin da za a fara da mu. An fara da zagin mu ne da fada akan mun fasa su, an sa su a jarida, an sa su a ko'ina me. Ana ta zagin su cewa sun ci kuɗi, su shi yasa suka sake shi. Na fara kuka. Na ce ni ban haife ɗan jarida ba, ban haife ɗan gidan rediyo ba. Ba kowa nike. Ina na same su, ina na gan su. Suka ce kwarai da ba kaza na ce domin Allah
ni tsakanina da Allah abinda aka yi mana Allah ya bi man sawu. A doke ni na a hana ni kuka. Inda muka yi da su kenan. Daga nan sai suka ce to yanzu me muke so? Me muke so? Su yi akan mun ce su ba su iya ba to me muke so? Na ce ni dai a kwace man yanci. A kwace man yanci na. Abinda aka yi mana shi nike bi da a kwace man yanci. Daga nan sai aka ce to mu fita mu je mu yi tunani mu je mu yi nazari da kanmu. Su yan sanda faɗa musu abin da za mu yi. DPO ne ya ce maka koko DCO? Oho ga in ka ce in bambanta na yi ma kai na kariya. Amma dai shugaba ne a gurin yan sandan. Farkon dakin da muka yi shi aka yi mana haka sai muka fita. Da muka fita sai aka so ma ce mana to yanzu me kuke so? Da za a yi domin hakkin. Ni dai a lokacin ban yi magana ba. Sai abokai yan uwan tafiya na musu biyu. Sai suka ce suka fara gaya musu ka gani na ɗaya da ya soma musu wannan duka akwai batan waya. Akwai batan kuɗi. Lokacin da aka zo statement za a yi wannan magana sai suka ce wai ana ji da rashin lafiya wa'annan ne ko za a yi maganan kuɗi ne. Sai daga nan sai aka sake wannan layi magana kayan da suka bata. Don haka ba a rubuta wannan statement ba a so su kawo statement batar da kudadenmu da wayoyi ba su so. Ni dai ina tsaye ina kuka. Sai shi wanda ya tsaya ma bayan wannan mai yin dukan. Sai ya ce masu abin da nake so da ku. Za ku tafi ku jinya 'ya'yanku. Za a ba ku kuɗi dubu 10,000. Sai aka same shi. Da aka same shi ana ba shi. Su ba su kwalata suka je suka same suna ba shi hakuri. Su yan sanda. Ya duba yanzu me ya kaga wallahi su ɗan sanda suka je suka same mai laifin. Muna tsaye ga munan ga su haka. Sai suka ce to yanzu me ka gani. Sai ya ce abin da ya gani 10,000. Suka za a ba su. Sai ɗaya wanda namiji sai wani kenan ya ce kai amma ba zai yi ba. Sai ce to shi kenan. To na ba su 15,000 in ban da 15,000 nan ba abin da ban sake tara. Shi mai dukan. Ra'ayina domin shi mai yin dukan. Ya faɗa haka. Ya faɗa haka. Ina dai sai ina ta kuka. Ina kuka. Sai suka dawo suka sake kwashe jiki suka zo wurin mu. Sai suka ce to kun ji inda aka yi. Sai ni na ce ni ba zan karɓa ba. Ba wannan magana ba ta gamshe ni ba. In wa'annan magana ya gamshe su to kowa da damuwan shi amma ni ba ko ba ni da kowa sai Allah da ya halarce ni sai wanda yake zalunci shi zai taimake ni. Na'am. Abin da na faɗa kenan a wurin na fashe da kuka. Kina ji na ko ba su ban so ta cewa dan sanda sun ce wai mutumin nan yana da tabin hankali ne sun yi sake shi ne saboda wai yana da tabin hankali. Kuma kina ji na ko kuma shi ne ɗauki nauyin 'ya'yanki a asibiti shi yake biyan kuɗin magani a halin yanzu da ake ciki sannan kuma suna jiran ne idan an dawo kotu su ɗauke ki da shi idan ya sun kasa santa ku a tafi kotu to kina ganin me zaki ce akan hakan? Ni abin da zan ce akai shine ni dai na kai wannan magana gaba a yanzu haka sai abin da ni dai haƙƙi na nike nema a face mani 'yanci. A ke fahimtanki da yi wannan abun? A fahimtar ku a ku magana 'yan sanda da 'yan jarida domin Allah yaushe ya fito sakatiri. Ai ba ni za a tambaye ni ba shi ya kawo takardun sakatiri yaushe aka sake shi a sakatiri yaushe ya fara. To shi ne ya ɗauki nauyin wannan yara yanzu haka a nan asibiti? Na asibiti lokacin da aka kwashe su. Ai su ɗan sanda su suka kai su wurin dauri. Da aka dawo wurin dauri aka dawo da su asibiti. Wakilinmu Abubakar Muhammad Tsafe ya garzaya zuwa hukumar 'yan sanda da ke rigasa domin jin matakin da rundunar ta ɗauka dangane da wannan al'amari. Ga yadda hirar tasu ta kaya. Jin labarin wannan aika-aika da Malam Inusa ya yi wa Nafisa, Jamila da Rabi'atu sai jaridar Labareto ta garzaya police station ɗin rigasa a inda Malam Inusa ke tsare domin jin ta bakin Malam Inusa. Amma bayan da jaridar Labareto ta isa police station ɗin sai muka samu labarin an saki Malam Inusa.
Jin hakan ya sa muka ji ta bakin DCO na police station ɗin Rigasa, inda yake cewa sun ba da belin Malam Inusa ne a bisa doka, on held ground kenan a turance, saboda dokar ƙasa bata ba su damar su riƙe mutum awa 24 ba. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Tsafe, Delabreto TV Station. Duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirinmu na yau. A madadina da madadin editocinmu wanda suka taimaka gurin gabatar da wannan shiri, ni Muhammad Hudu Umar Gasa nake muku fatan alkhairi. Mu tara a shiri na gaban Allah ya kai mu don jin yadda wannan al'amari zai kasance.